Gwamnan jihar Rivers Tamale Reba ya bayyana janya daga zaɓen shugabanni na 'yan takarar gwamna a jam'iyyar APC a jihar. Ƙungiyar magoya bayan jam'iyyar APC a Arewa ta Tsakiya ta bayyana cewa fiye da kashi 50 cikin 100 na mambobin jam'iyyar da su gamsu da yadda aka gudanar da zaɓukan fitar da 'yan takara na jihohi da na majalisar dokoki ba. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta kama tsohon ministan lantarki Salaman wanda kotun tarayya da ke Abuja ta riga ta yanke masa hukuncin shekaru 75 a gidan yari kan laifin almundahana. Waɗannan da ma wasu labaran za ku ji a cikin shirin namu na ƙasar mu a mako na yau Asabar 23 ga watan Mayu 2026 tare da ni Fatima Muhammad Bello. Duk lokaci ta ɓalle tsakanin Atiku Abubakar da Aminci kan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027. Takaddamar ta kare tsakanin manya masu neman takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar APC Ikime Aminci da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. An jiyo wasu kalamai da garakin Aminci inda ya ce Atiku Abubakar ya mutum ne da zai iya lashe zaɓe ba ko da ko ya samu takara a jam'iyyar. Aminci ya kafa hujja da zaɓuka da tsohon mataimakin shugaban ƙasa ya tsaya a baya kuma ya sha kaye. Yana mai cewa a yanzu kamata ya jam'iyyar shi ta mayar da hankali ga wanda jama'a za su iya zaɓa ba wanda ya saba takara ba. Sai dai kuma ɓangaren Atiku sun ce kalaman na Aminci na tsoro ne saboda sun san cewa Atiku ya fi ƙarfin su sannan zai samu karɓa daga 'yan Najeriya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar dai ya yi takarar shugaban ƙasa karo na huɗu inda ya samu takarar a 2027 hakan zai kasance takarar shi ta biyar. Wannan jihar Rivers Tamale Reba ya bayyana cewa daga zaɓen kai kwani na 'yan takarar gwamna a jam'iyyar APC. Sanarwar takar na zuwa ne yayin da jam'iyyar APC mai mulki ke shirin gudanar zaɓen fidda gwani na 'yan takarar gwamna a ranar 21 ga watan Mayu. Tun wata sanarwar da gwamna ya fitar da kansa ya ce zai goyi bayan duk wanda ya zama ɗan takarar jam'iyyar. Bayan tunanin ne zai tare da tattauna da 'yan uwa da abokan arziki ya ce yayin ta shawarar fita daga zaɓen fidda gwani na gwamnonin jam'iyyar APC ta ce ya haka ne da zuciya ɗaya tare da goyon bayan duk wanda ya fito a matsayin ɗan takarar babban jam'iyyar mu. Wannan ya ce jihar Rivers ta fi kowane mutum muhimmanci yana mai jaddada cewa wannan mawuyacin lokaci ya zama dole zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ƙungiyar magoya bayan jam'iyyar APC a Arewa ta Tsakiyar Najeriya ta bayyana cewa fiye da kashi 50 cikin 100 na mambobin jam'iyyar ba su gamsu da yadda aka gudanar da zaɓukan fitar da 'yan takara na jihohi da na majalisar dokoki ba. Ƙungiyar ta ce an samu rikice-rikice da zaɓar rashin adalci sai ka tuna 'yan takara da kuma saɓanin sakamako a jihohi daban-daban a cikin fitarwa da shugabanta Alhaji Sani Zazzaga ya sanya wa hannu. Ƙungiyar ta zargi wasu manyan jam'iyyar APC da manyan da tsarin zaɓen fidda gwani tamkar kasanci domin bukatun kai. Sannan ta kuma yi zargin cewa an rike cire wasu 'yan takarar saboda sun yi umarni wasu jami'an jam'iyyar yayin da aka tsere waɗanda ba su cancanta ba saboda alaka da kusa da gabanin APC. Ƙungiyar ta ce mambobin jam'iyyar da dama ba su gamsu da yadda shugaban APC na ƙasa da ke sanan sarari yanzu da ke tafiya da jam'iyyar ba. Haka kuma ta buƙaci shugabannin APC su ɗauki matakin gaggawa domin daƙile rikicin da ke iya lalata jam'iyyar kafin babban zaɓen 2027 duk da cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙarshe a gudanar da zaɓen fidda gwanin gaza da adalci. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta kare tsohon ministan lantarki Salaman wanda kotun tarayya da ke Abuja ta riga ta yanke masa hukuncin ko 75 a gidan yari kan laifin almundahana. Rahotanni sun ce an kama shi ne a jihar Kano tare da wasu mutane biyu da ake zargin suna kare. A yanzu haka ana gudanar da bincike a gidan da aka kama shi domin gano ƙarin bayanai game da lamarin. A nan Laraba 13 ga watan Mayu 2026 ne da babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke wa Salaman hukuncin shekara 75 a gidan yari a kan zargin sasar kuɗin sama da naira biliyan 33 da aka ce ya aikata yayin da yake rike da mukaminsa. Kotun ta ce ta same shi da laifuka 12 da EFCC ta gabatar da suka hada da karkata da kuɗaɗen gwamnati da kuma almundahana. An yanke masa hukunci ne a lokacin da baya gaban kotu bayan shari'a da ta ana yi kan zargi da aka musu tun lokacin da ya zo minista.